ni na dawo ban ga dalilin rabuwa ba. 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 Sauran zuciya shi ke sanya mutum cikin ruwa. Da na sani da ban rabu da ke bayar uwa. Alawar dandu wanda ya zama silar mu ta rabuwa. Me nai mamakiya suke so su gane cikin ruwa. Na yarda matata tun ban da komai, muke dami lafiya lawa babu ya tashin hankalin kumai. Matata kiran kona mata laifi ba ta ce kumai, kuma an yi raba mu haka dole ya zama matsala a rayuwa. Gashi kun yi raba mu ba a bar ni da ƴaƴaye kananu. Ga ƙaramin kuka yake ko da yaushe ina mamarsa wai take. Ta sha kuka a ranar da na yi faɗa mata na sake ki. Tana ta kiran haba haba dan Allah kai min na uzuri. Ku biyo ni ku ji abin da ya sanya a zuciyata a wata zafi. Ana ta ruwan sama a lokacin ban manta awa. Ana yayyafi karke min hannuna, ce mini dan Allah kaman yafuwa. Na ture ita ta faɗi ta ce wayo Allah rayuwa. Ina kallonta ta ɗauki jakatarsa ga hannu. Ta ce mini wuri da zana mace da ya fi man. Mazaje kenan mai akan gaya gane za ya mutuwa. Ka akan waka ne asilar ka gane ina cikin ruwa.